Yanda 'yan fashin daji suka mayar da wani gari kufai a Katsina. A Najeriya, mafi yawan jama'ar garin Daddara na yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina sun tsere daga garinsu, wasu kuma suna kwance a asibiti sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai. Rahotanni sun ce harin ya yi sanadin rasa rayukan mutum aƙalla 5, ciki har da wani mai gari, kuma aka sace wasu fiye da 10. A yanzu haka dai garin na Daddara ya zamo tamkar kufai, ga shi kuma dukkan wasu al'amura na yau da kullum sun tsaya cak. Wani da ya ziyarci garin bayan kai harin, Usman Salisu na Ikke, shugaban reshen ƙungiyar Muryar Talaka na yankin ƙaramar hukumar Jibiya, ya shaida mana cewa ya samu mutane da suka rage a garin cikin mawuyacin hali. Ya ce suna cikin halin tsoro da rashin tabbas. A cikin kaso 3 na mutanen garin, babu ko kaso 2 duk sun gudu, inda wasu suka je cikin Katsina, wasu kuma suka wuce Nijar. Dangane da batun kasancewar jami'an tsaro, Usman Salisu ya ce babu wasu sabbin jami'an tsaro da aka kai garin, sai waɗanda dama can suke a can. Na Ikke ya ce maharan sun kai harin ne a daren ranar Laraba a kan ababen hawa, inda wasu ke cewa sun fi 100 ma maharan da suka je garin. Ya ce da suka je garin sun harbe magajin garin 'yan gayya da dogarinsa da wasu mutum 4, sannan sun yi awon gaba da mutum 15, amma daga baya 5 sun gudu. Baya ga mutanen da suka tafi da su, sun kuma tafi da shanu da sauran dabbobin da suka kusan 200, inji na Ikke. A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya shaida wa BBC cewa harin na ramuwar gayya ne maharan suka kai a garin na Daddara. SP Gambo Isa ya ce tun bayan wani hari da ɓarayin suka kai, suka sha da ƙyar bayan an kashe wasu daga cikinsu, suka riƙa buga waya suna cewa za su dawo don kai wani harin. Jami'in ɗan sanda ya ce jami'an tsaro da ke garin sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen fatattakar maharan kafin daga bisani a kawo musu ɗauki. SP Gambo Isa ya ce tabbas an kashe mutum 6, ciki har da mai gari, sannan kuma an yi wa wasu 5 rauni inda aka kai su asibiti. Kazalika, jami'in ɗan sanda ya tabbatar da sace wani shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar ta Katsina, amma kuma jami'an tsaro da suka bi ɓarayin cikin daji sun samu nasarar ceto shi. Ire-iren waɗannan hare-hare dai na aukuwa ne a yayin da hukumomi da jami'an tsaro a Najeriya ke ci gaba da bayar da tabbaci a kan cewa suna ƙara himma sosai wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Shin wannan magana tasu da gaske ne kuwa? Mu dai ba mu ga alama ba gaskiya. Ya kamata gwamnati ta tashi tsaye.